Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a barkanku da sake haɗuwa da mu a wannan channel mai albarka wacce muke kawo muku shirye-shirye iri daban-daban. A wannan rana mai albarka muna tafi da wani sirri da za mu kawo muku shi a ɓangaren abin da ya shafi dafa'i na dukkan sharrin maƙiya. A haƙiƙa idan ya kasance kana da dafa'i to ko da maƙiya ne suka zo za su jefe ka ko su aikata ma wani makirci, to insha Allahu ba za su yi nasara ba. Kuma wannan sirri idan ka aiwatar da shi, duk wani irin jifa da yake jikinka insha Allahu a lokacin da ka sha wannan rubutu, wannan jifa ba zai kwana ba, zai tafi ya bar jikinka. Kasancewar wannan zamani za ka ga jefe-jefe ya yi yawa a cikin wannan al'umma, saboda haka muke ganin wannan sirri ai kokari a aikata shi, za a sami biyan bukata da yadda Allah. To amma kada ku manta, idan wannan shine farkon ziyartar ku wannan channel mai albarka, muna roƙon ku da ku daure ku danna subscribe kuma ku danna alamar ƙararrawa domin samun ƙwarin gwiwa mu kawo muku sirrika a lokacin da muka ɗora. To yadda kai tsaye da wannan sirri yake, za ka samu allo. Idan ka samu allo za ka rubuta wallahu ya asmika minan nas, za ka rubuta shi ƙafa 99. Idan ka rubuta ƙafa 99 za ka wanke wannan rubutu. Idan ka wanke, to abin da ake bukata idan ka zo da daddare lokacin da za ka kwanta, to sai ka samu sai ka sha wannan rubutu sai ka shafe jikinka. To abin da ake bukata kenan. To idan ka samu kamar minti 10, insha Allah duk wani jifa da yake jikinka zai kare. To sannan ana bukata washe gari ma za ka kuma maimaita shi wannan aiki. Idan ka rubuta, za ka rubuta ƙafa 99 za ka sha. To idan ka sha washe gari ma za ka kuma maimaitawa. To insha Allah idan kai wannan kamar sau 3, to za ka kubuta daga sharrin masu jifa, da duk wani jifa da yake jikinka zai kare insha Allahu. Domin wannan sirri an gwada shi an samu biyan bukata. Shine dalilin da ya sa muka ga muka muku shi wannan gida mai albarka, domin kowa ya gwada ya samu biyan bukata. To amma fa kar ku manta, idan wannan shine farkon ziyartar ku wannan channel, muna so ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu a lokacin da muka ɗora. Wannan sirri kamar yadda muka yi muku bayani, za ku bi aikinsa daki-daki, za ku rubuta shi kamar yadda kuke gani wallahu ya asmika minan nas, ta ce za ku rubuta shi ƙafa 99. To insha Allahu idan kai wannan za ka ji jikinka ma ya ƙara ƙarfi sosai, kuma ko da gaba ne wani ya zo zai ma jifa ko wani makirci, idan ma akwai shi a jikinka.